suratin, a wajen ganin Allah shehu ya magana ce maganan nan da sai na Abdullahi dan Abbas ya faɗa ita ce magana gaskiya. Annabi ya ga Allah ra'a rabbahu haqqan da ainin wa suratin wa kullun siwa hadha wara'a wara'i. Ba wata magana da zo ta karo da wannan akan cewa annabi ya ga Allah ko bai ga Allah ba, ya ga Allah. Amma anan sai ya ce wa laysa yural quddus bil aini, inna ma bi ainil ama wasu haƙi wal mahaƙi waɗamsi. ce kaji da idan da ake ganin Allah. Walaisa yural quddus bil aini, inna ma bi ainil ama wasu haƙi wal mahaƙi waɗamsi. To shirin da aka yi wa zatin manzan Allah fa kenan, kai tsaye ake magana ya ga Ubangiji ba tare da jin tsoro ba. To wannan ido dama tuni ba an faɗa ma aikinsa ba. Shi wannan ido yana ganin gaba ina ganin baya ko kuma sannan wannan ido din nisan abu ko a ƙarshen bayan duniya yake yana ganin sa. Kaji mai 20 na ce yake yara malakutal arshi wa huwa bi daibatin, masarautar al'arshi ma ba ganin ta yake yana Madina ba. To sannan wannan idan da duhun karfe 1 dare da duhun karfe da hasken karfe 1 rana da abu ɗaya ne a kansa. Yana gani a duhu ina gani a haske. Wannan idan in abu miliyan ya haɗu, idan yana so ya gano abin da yake so ya gano ba sai ya ta duba ba, da ya ɗaga idansa zai gano abin da ake nema. Wannan ido shi yake ganin ma'ana, ba a ganin farin ciki da bakin ciki da yunwa da ƙoshi da sauransu, shi idansa yana ganinsu. To don haka wannan shi ne ainul ama wasu haƙi wal mahaƙi waɗamsi. To wannan idan da shi aka ga Allah. Isa ya ce ra'a rabbahu haƙƙan da ainin, da aka ganin Allah sai annabi Muhammad sai shi. To saboda haka zantuka ne masu zurfi kwarai-kwarai da gaske waɗanda ake ta kawowa irin waɗannan gurare. Maganar dama Isra'i kamar yadda aka faɗa ba karatu ne wanda ɗan adam zai iya idrakin hakikaninsa ba, amma kuma dole ne sai ka yadda an yi shi ba. Shugabanmu ya tashi daga nan ƙasa ya hau sama, ya wuce duk abin da yake sama, annabi ya wuce shi, ya je inda wani makhaluki ba zai iya zuwa wannan guri ba. To a wannan tafiyar ita kurin magana kira